Malam Tanko, a tunanina yanzu zamani ya wuce da in a kwari kake, in a singa kake. Amma har yanzu haka kake Malam Tanko. Abin da nake faɗa shi ne, mun ɗau sana'ar da muke yi a saba guda ɗaya muke sakawa. A inda kake sa sana'arka take kawai shi ne WhatsApp, Instagram, maybe sai waɗansu a Facebook. A yayin da sabon meta ta samu matsala shi kenan sana'arka ta mutu Malam Tanko. Saboda me? Saboda haka na kama hanya da zaka bunƙasa kasuwancinka. Hanya kuwa ita ce, akwai abin da Google suke cewa Google My Business. Kuma shi wannan Google My Business ɗin in kai setting ɗinsa so ɗaya shi kenan ka gama. Za ka je Google My Business, mybusiness.google.com, sai ka sa bayanan inda kasuwancinka yake, location ɗinka. In a